lamba daya wadannan su hudu suka rage jamawa wadannan su biyu suka rage wannan gurgudu mutum biyu dan haka kudawa da guruma da su za su yi zanne zamu sa lamba biyu lamba uku lamba hudu wanda ya dauko lamba daya shi zai fara danne wanda ya dauko lamba biyu shi zai fara jire da wani biyu wanda ya dauko lamba uku shi zai da wani uku wanda ya dauko lamba hudu shi zai da wani hudu abin da yasa muka ce haka na farko idan aka ce an buge bakude guda daya an buge bakude guda biyu an buge gulma da daya kaga saura daya to wannan dayan ya tafi final direct sai dai mu kashe wadannan mu rage guda daya wanda za a yi final final dole ne a yi dambe da kuma za mu zaba mu ce a wani ne za mu ajiye kwanan da za mu saka sai mu samu su lamba daya lamba biyu lamba uku mai rabo zai iya dauko lamba daya zai iya dauko lamba uku wanda ya dauko lamba uku in haka kuke sauran shi ya dauko final direct don haka nura zo ka dauri zo ka dauri mara yawa a wata take mun nan hana hana musa muna nan maki can da sai na ki shige jini Allah ya sa ka zabo ni in ka zabo ni sai an aje ka langayin sallako ba ka da wani sa sai dai ka tambayi nan gwani wanda ma ga nan jini da ka zabo ni tun yau shike da an tashi na ma ga nan ka kusa da rika sarkin bawa bello sarkin nama ana magana sarkin nama kai wanne ya samu zai yan kashin ne eh ka zai bi mu ta garu kamar su na arewa ina wannan yake ina yana da mudin amma kai gudan ka zuwa masu a sama diga yana da sama ina sani ya rabon ba musamman turu mana wancan hular a gani ko a gani daga sama mani shagogar kuwa zo kai zaɓe sama kada ka hannu ka sama sani yawa mure da kanka kano ne mure ba haɓar alikawo zo kai zaɓe Manu ya dauko lamba biyu Manu ya dauko lamba biyu a wannan dambe Bahabban Ali Kawosh Kawosh shi ma yayi zabe zamu ga abin da ya dauko a wannan dambe Bahabban Ali Kawosh Bahabban Ali Kawosh ya dauko lamba hudu Kawosh ya dauko lamba hudu Bismillah dogon alika sai dogon alika gashi ne shi ma yayi yawa ita ya ga tako dogon alika Kofar Aleka ya dauko lamba uku shagon ko silaye shagon ko silaye ya dauko lamba daya kenan manu da shagon ko silaye gobe za su dambe kofar Aleka da shi da fagon alkawoji ranar ladi za su yi dambe tornado da gamar hular nan sama wanda sai fara zabe waye ne ka gona ba daya shagon ko silaye so kai zabe sai da ko guda daya a arewa mune da kanka nuna ba tsaurin mune ta nuna yan jarida mune nuna wa yan jarida mune shagon ko silaye ya dauko bahagon inda Number two man. Shagogo silaye ya dauko bahagon inda. Na sokoto ya dauko bahagon inda. Mani shagogar kuwa. Mani shagogar kuwa ya dauko bahagon manca na Kaduna. Ta. Number three bahagon alkawo. Number three. A gaba alika. Gobe idan Allah ya kai mahabban inda da shi da shagon ko silaye manu da shi da bagon manca. Dogon alaƙa ya ɗauko garkuwar